Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku canza data plan ID a Topupmate software ɗinku. So idan za ka canza data plan ID kana da buƙatan ka yi login into admin dashboard ɗinka. Idan ka yi login daga nan sai ka yi tafi a hankali sai ka je services. Yawwa ga services nan. Idan ka je services sai ka latsa data. Kana taɓa data za ka bi a hankali yawwa sai ka yi scrolling. So kamar yadda kuke gani ina da plans da yawa, so in kana so ka yi adding za ka sa add new. Idan ka sa add new nan daga sama ga inda ka sa network nan sai ka yi selecting network sai ka sa, misali za ka sa MTN ne sai ka yi selecting sai ka sa MTN. Idan kana son ka sai nan misali in 1GB ne za ka sanya sai ka sa 1GB. Sai ka sa 1GB misali. Sai nan kuma sai ka zo wace kalan data ne, SME ce ko corporate sai ka sanya. Inda ana gano su za ka je software ɗinka da kake ansan data a API ko kuma ka je wannan ɗin. Misali bari in nemo MTN SME, sorry. Yawwa ga shi nan wurin. Kun ga MTN SME 1GB ga shi ga amount ɗin. Kun ga SME ce sai zan sanya SME. Idan ma a Topupmate kake ansa sorry za ka je wannan. Kamar yadda kuke gani ga ni a Topupmate, so yanzu da na yi scrolling kaɗan. Na je Topupmate na je menu sai na je pricing, so zan yi scrolling kaɗan kun ga SME nan wurin. Misali ga network ɗin kun ga MTN, sannan plan ID ɗin 500 shine 6, sannan kuma plan ɗin ga shi 500 MB da sauransu. Tunda 1GB ne ake so in sanya, kun ga plan ID ɗin is 7. Sannan kuma ga wannan ɗin ga price ɗin nan 212 naira. To saboda haka zan je sai in sanya. Kun ga nan SME ce plan ID ɗin 7. Sai days ɗin tunda monthly ne zan sa 30 days. Kamar yadda kuke gani, okay nan ba a sa, okay ga shi nan 30 days kamar yadda kuke gani. So idan na koma wannan software ɗin shi ma ga shi monthly ne kun gani ko 1GB. So sai ka ɗauki software ɗaya inda kake za ka koma sai ka sanya wannan ɗin. Sai ka sa buying price ɗin misali 212 misali, sorry na sa 300. 212. Selling price nawa za ka siyan ma subscribers. Ka san kana da mutane kala uku wanda suke transaction a website ɗinka. Akwai subscribers, akwai agent, akwai vendors. So nawa za ka siyan ma subscribers, misali za ka siyan musu a 225. To nawa za ka siyan ma agent, misali za ka siyan masu a 220. Nawa za ka siyan ma vendors. Vendors su ne misali wanda za ka siya using da API ɗinka. Misali za ka siyan masu a 215. So kana gamawa sai ka sa update. Ka yi updating details ɗin kana updating bari ku gani in ɗauke muku wannan. Ka sa add plan, so kana sa add plan zai yi successful. So alhamdulillah kamar yadda kuke gani ga shi nan na yi updating successful. Sannan kuma idan already kana da plan amma kana so ka yi switching from one website da kake ansan service the API to another website sai kawai ka zo sai ka kilike. Misali zan canza wannan abu. Idan ka canza daga wannan zuwa wannan ID kawai za ka canza. So kawai za ka zo idan ka zo admin dashboard ɗinka ka zo services ka latsa data sai ka zo nan inda aka sa pencil icon ɗin nan sai ka kilike. So misali kun ga nan plan ID ɗina 240 ne. So misali ina so in canza in sa plan ID ɗin 500 MB in ɗauko shi daga Topupmate. So saboda haka zan je Topupmate sai in ga plan ID ɗin MTN nawa ne tunda MTN ce 500 MB. Kun gani MTN 500 MB so nawa ne sai kawai in zo sai in canza plan ID ɗin nan sai in maida shi zuwa 6 tunda 6 ne sai kawai sai in sa update ɗin nan. Ina zuwa bari in ɗauke wani abu sai in sa update plan. Ina sa update plan zai yi update lafiya lau. So saboda haka kun gani ya zama 6. So da users ina sun yi transaction zai yi lafiya lau, amma zai yi ne lafiya lau idan ka ɗauko API ɗinka na Topupmate ka canza shi. Next video insha Allah zan nuna muku yadda za ku canza API ɗin. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Wannan shine yadda za ka canza plan ID na datanka. Thank you very much for listening. Have a nice day.